Kowanni bakin wuta da nashi hayakin, in ji masu iya magana. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin kowanni bakin wuta da nashi hayakin, littafi na 3. A littafin da ya gabata, littafi na 2, mun dakata daidai inda sosai ummi ke jin haushin yadda kakarsu take ma Abdulmajid, duk da cewa har kannansa ma suna jin haushi, amma na ummin yafi nasu, musamman ma sunan da take kiran shi da shi, wai wani bawan Allah. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, idan har masu bibiya ta ba su mance ba. Littafin kowane bakin wuta da na shayakin, wanda ya samu daukar nauyi daga wasu bayan Allah da suke cikin group din mu da masoyan mu, wato wannan gida namu, wanda ya tara mutane mabambanta daban-daban daga bangarori daban-daban. Saboda haka zan ambato muku su a gaba, amma ba yanzu ba. Labarin da a kowane bakin wuta inda muka dakata kun dai ji, idan har ba ku manta ba. Yanzu kuma za mu daura kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Ci gaban labari. Tun kafin Abdulmajid ya sauko daga motar, ya hango gungun abokan Muktar din ne gallawa harara cikin zuciyar shi, yake cewa shege munafuki, jidan Allah inda yake haƙora wawan banza kawai sai buɗe baki yake. Tsaki da ya ja ne a fili yasa Alhaji ya saurin juya ya kalle shi. Abdulmajid da bai ma san me yake ba, yana can yana zuba Muktar din harara. Bayan Alhaji ya sauka, Abdulmajid a mota ya ci gaba da zama, domin dai ji shi yake kamar ma an zare masa laka. Har Sadiq ya shigo motar ya zauna bai sani ba, don haka Sadiq ya dafa shi sannan ya ce, Dr. Abdulmajid, ya kamata fa ka dinga sarrafa zuciyarka. Menene haka ne wai? Kana son yarinya ka kasa fitowa ka gaya mata, kana ikirarin kafi karfin mace, ka ce wai kana son ta, amma gashi cikin dubban mutane ma ka kasa boye son da kake mata. Wallahi Abdulmajid, duk wanda ya kalle ka dole ya fahimci kana cikin damuwa, kuma ma ban ga dalilin da zaka tada hankalinka ba, dan ma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Me kake nufi da wannan kalaman naka? Cewar Abdulmajid a daidai lokacin da jijiyoyin kansa suka yi wasu rudu-rudu, ji yake kamar zai gaura marmari. Ci gaba da cewa, an gaya maka ko da a yau ummi za ta buɗe baki ta ce tana sona, wallahi ba zan aure ta ba. Yarinyar da ta kalli idona ta ce ma ba ta sona, har abada ba zan taɓa furta mata kalmar so ba. Wani irin munafukar dariya Sadiq ɗin ya sannan ya ce, in dai haka ne Abdulmajid, ban ga dalilin da zaka dami zuciyar kama da tunaninta ba. Ni fa ba ummi ba ce damuwata. Hakanan na ji ina jin haushin ummi da Muktar fiye da yadda ma baka tunani. Ba na son Muktar, na tsane shi a rayuwata. Wai kamar ma ummi ce ma za ta gwammace ma ta zaɓi ɗan cera ne a kaina? Kafin Sadiq ya buɗe baki suka ji ana tsaka da ɗaurin auren ummi da Muktar. Abdulmajid ji ya kamar ma an buga masa katako a kai, tun daga lokacin bai sake sanin inda kanshi yake ba. Lokacin da hankalin sai da jikin shi, gani yayi Sadiq din na mai fifita. Dadi da Abba su ma tsaye akan shi suke. Bin soye da kallo ɗaya bayan ɗaya, nan ya tabbatar wa kanshi a asibiti yake. Yunkurawa ya zauna tare da faɗin me muke a nan. Hannun shi ya kalla, ganin ƙarin ruwa ya tabbatar mishi cewa ba shi da lafiya. Miƙewa Sadiq din ya yi fita, don haka ma Abba ya dawo bakin gado ya zauna. Hankali ya ce, Abdulmajid, me yake damunka? Abin da ke damunka a binciken da abokinka ya yi, ya tabbatar mana da cewa ciwon zuciya na dab da kama ka, kuma ba komai bane ya jawo hakan illa yawan tunani da kake yi. Abdulmajid, mu iyayenka ne, kar ka ɓoye mana komai. Sun koyar da kai Majid din yayi sannan ya ce, Abba babu abin da yake damuna, ni ba na wani tunani. Shiru Abba yi na wani lokaci sannan ya ce, Abdulmajid, ko dai kana son ummi ne? A'a Abba, ni babu wata damuwa a zuciyata. Shiru Abba ya sake. Zuwa can ya ce, to Allah baka lafiya Abdulmajid. Amin, ya faɗa a hankali. Alhaji ko uffan ma bai ce ba, sai ma wani irin kallo da yake bin Abdulmajid din da shi. Washe gari aka sallame shi ya koma gida, zuciyar shi cike fal da tunanin ummi. Yana son ya ji wani labari akan ummi, amma ya rasa wadda zai tambaya. Kasa sukuni yayi, don haka ma ya dafe kanshi can. Wani tunanin kiran umma ya faɗo mai, don haka ma ya ɗauki wayar sai ya kira ta. Bugu biyu umma ta ɗauka tare da faɗin, Abdulmajid, ya jikin naka? Wallahi baki ne suka yi min yawa, na so na zo na duba ka yau. Dan murmushi yayi tare da faɗin, ba komai umma, ai na samu sauki. To Allah ya ƙara lafiya ko? Amin, ya faɗa sannan ya ɗan yi shiru. Zuwa can ya tsinci kanshi da faɗin, ina ummi fa? Gaban Hajiya ne mummunan faɗuwa, cikin rashin ƙwarin jiki ta ce, Majid, ummi kuma? Ai ummi tana ɗakin mijinta, ko ka manta ne?
rasa abinci waye, da haka ya katse kiran, hawaye ya je yana sauko masa. Sa hannu ya jawa yana diga yana sharewa. A hankali zuciyarsa ta shiga raya mai ga Muktar can yana taba jikin Ummi, ga Muktar nan yana ma Ummi dariya, ga nan Ummi tana ma Muktar dariya, gashi nan suna zaune haka dai dinga tunanin yanayin yadda abubuwan za su faru. Wani irin ƙara ya saki sannan ya miƙe ya fara fatali da kayan ɗakin gaba ɗaya, kansa kullewa idan ma haka ji yake kamar ma ya miƙe ta gudu yana zunduma ihu. Miƙewa ya zari takalminsa, rabon shi da wanka tun ranar da zai tafi ɗaurin auren Ummi. Yau kwana 2 kenan in har ba mu manta lissafi ba. Juyawa ya fita a fusace, ko sallama ma bai ma mutanen da ke falo ba, bare ma ya gaida su. Gaba ɗaya binsa suka yi da ido har ma ya kulle. Mama ce ma ta juya ta kalle shi kannan ta ce, kuna ganin ikon Allah ko? Anya kuwa kan Abdulmajid, anya Abdulmajid kan shi kalau kuwa? Kalau yake? Sadiya ce ta ce, ni dai kan mama abun ya fara bani tsoro. Cikin tsananin damuwa mama ta ce, dan Allah ku dinga mishi addu'a, Allah ya yi masa abin da ke damun shi. Shi ma zan gaya masa ya rinka addu'a. Dan da na yi alkawarin ba zan sake bi ta kan shi ba, tunda dai na faɗi abin da ke damunsa ya ce ba haka bane, shikenan zan rabu da rayuwarsa. Gaba ɗayansu suka taru suka yi ta bawa mama haƙuri. Shi ko Abdulmajid wurin aikin sa ya nufa, yana ƙoƙarin shiga ne ya hango wani mutum zaune yana shan sigari. Tunawa ya taɓa jin wani mutum yana cewa idan yana cikin damuwa ya sha sigari sai ya ji damuwarsa ta yaye. Juyawa ya kwala ma mai gadi kira, a guje ya taho don ma bai saba jin ogan nasu ya buɗe murya haka yana kiransa ba. Naira 5,000 ya ciro ya mika masa sannan ya ce, sigari zaka kawo mini. Iye, me ka ce ranka ya daɗe? Tafiya Abdulmajid din ya fara tare da faɗin, ai ka ji ni sarai, kar ka ɓata min lokaci. Kuɗin baba ya kalla sannan ya ɗaga kai ya kalli Majid, cikin rashin ƙwarin jiki ya juya ya fita. Iya sanin shi oga Abdulmajid baya shan sigari, ko warinta baya bukata ko kaɗan. Kwali 2 ya saya ya nufi ofis ɗin Abdulmajid. Sallama ya tare da tura kofa. Abdulmajid ya gani ya kwantar da kansa akan teburin da ke gabansa. A hankali baba ya ce, gashi ranka ya daɗe. Cikin sauri Abdulmajid ya ɗaga kansa ya karɓa sannan ya kalli baba mai gadi ya ce, to da me zan kunna? Cikin dariri cewa baba ya saka hannu a aljihu ya ciro ashana ya mika Abdulmajid. Yana fita Abdulmajid ya zaro sigari guda ɗaya kunna. Tun yana sha yana tare har ya bar tare. Daidai lokacin da ya kunna kara ta 4 Sadiq din ya shigo ofis din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulmajid, menene haka kuma? Kanka ɗaya kuwa? Dago jajayen idanuwan shi ya daura akan Sadiq sannan ya ce, Sadiq, na kasa daina tunani ne. Ji nake kamar ma na ihu, wayyo Allah. Subhanallahi Abdulmajid, me zai hana ka gaya wa Allah damuwarka? Ka faɗa ma Allah halin da kake ciki, a maimakon ka jefa kanka cikin haɗari. Na san kana da ilimi, ka san illar sigari da take yi a jikin mutum. Kai fa ba jahili ba ne. Na sani Sadiq, ni ma zan sha. Na ɗan wani lokaci ne na bari, domin dai in kawar da tunanin da ke yawan damuna ne kawai. Tun kafin auren Ummi nake ta addu'a Allah ya cire min tunaninta, amma ga har tana ɗakin mijinta tunani ya hana ni sukuni. Shi yasa ka zaɓi wannan hanya? Abdulmajid, kai fa ba yaro ba ne. Bai kamata a ce ka rasa hanyar da zaka bi wurin kawar da tunaninka sai ta wannan hanyar ba. Sadiq, kai haƙuri, da zarar na bar tunani zan daina sha. A fusace Sadiq ya juya ya fita. Ta wani bangaren Abdulmajid ya bashi tausayi, amma kan baya jin daɗin ganinsa da sigari kwata-kwata. Ya za a ce ya rasa hanyar da zai kawar da tunani da ke damun shi sai sigari? Sigari fa ciwo ce. Sigari za ta lalata masa kayan ciki. Sigari za ta lalata masa duk wani abun da zai taimaka ma rayuwarsa a kirjinsa. Majid ko har ya sha kara 10 bai ji ma ya koma inda yake so ba. Don haka ma ya ta kunnawa babu kakkautawa. Bai farga ba sai da ya shanye kwali ɗaya. Kan tebur ya ajiye kwali sannan ya ɗauko ɗayan ya zare ɗaya kunna. Daidai lokacin Sadiq ɗin ya sake shigowa. Sosai ofis ɗin ya tuƙe da wari, don haka ma Sadiq ɗin ya toshe hancinsa tare da faɗin, wai menene haka ne Abdulmajid? Kana son ka zama mashayi ne? Waye ya gaya maka haka ke shan sigarin ma tukun? Guntayen sigarin ya kalla sannan ya kalli kwalin da ya ƙare ya ce, Majid, a cikin awa da bata fi ɗaya ba ka shanye kwalin sigari? Wai kai wani irin zuciya ne da kai haka? Gaskiya kai wa kanka faɗa. So hauka ne wai? Kaga Sadiq, ka rabu da ni dai kawai dai na san abin da ke damuna. Ka fita ka bani guri kawai. Ba zan fita ba, wawa kawai mara tunani. Sadiq ke faɗin haka lokacin da yake ƙoƙarin zuwa gurin window. Bubbuɗewa yayi tare da ɗaga labulen yana ci gaba da faɗin, duk ka bi ka haɗa ofis da wari, ko kunyan mutane ma baka ji.
akan macen ma da bata san ma kana yi ba, kana nema ma ka zama zararre. Tattara guntun sigarin ya watsa a wani wuri, sannan ya ɗauki kwalayen ya zuba a aljihunsa. Haɗe fuska Abdulmajid ɗin ya yi tare da faɗin, wallahi Sadiq ka kiyaye ni, ina ruwanka da ni, dalla malam ka bani abuna, kuɗinka ne ko nawa, babu ruwanka, wallahi ba zan bayar ba, kuma duk abin da zaka faɗa ba zan jawo shi ba. Girgiza kai Abdulmajid ɗin ya yi, sannan ya ce, da ka san abin da nake ji da ba za ka zo kusa da ni ba ma. Ina cikin damuwa Sadiq, na rasa inda zan saka kaina na ji daɗi. Sadiq ba zan jure ganin ummi tare da wani ba. Ina jin zafi idan na tuna tana gidan wancan ɗan ciranin. Miƙewa ya kamo hannuwan Sadiq ya saka a ƙirjin shi tare da faɗin, Sadiq taɓa ka ji abin da zuciyata take min. Wallahi idan har zan ci gaba da ganin ummi tare da wannan gantalallin, zuciyata za ta buga. Wayyo Allah. Ita ko ummi tunda ta tare a gidan Muktar yake tarairayanta, cikin kwana biyun nan ummi ta ga soyayya a gurin Muktar wanda ba ta yi tunanin samun shi ba kwata-kwata. Ya so ya kusance ta tun a daren farko da aka kawo ta gidansa, amma tun da ya kalli tana jin tsoro, shi yasa kawai ya bar ta. Manne da juna suka yi kwanciya bayan sun yi wasa sun gaji. Tun da Muktar ya fahimci ummi mutum ce ita mai son wasa, ya biye mata, suke lalacewa a gurin wasanni da guje-guje kamar ma wasu ƙananan yara, amma da zaran ya je yin abun shi kenan sai ta nuna a'a saboda tana tsoro. Yau ma kamar kullum bayan sun gama breakfast, Muktar ɗin ya kalli ummi ya ce, kin ƙoshi kuwa? Na ƙoshi mana, kai baka ƙoshi ba ne? Shago ya fuska ya, sannan ya ce, na ƙoshi amma bakina bai ƙoshi ba. Miƙewa ta tsam ta zagaya ta bayan shi, ta sakalo hannuwanta a wuyan shi, sannan ta saka bakinta saitin kunnen shi, ta maƙe murya kamar mai raɗa ta ce, yanzu ya za a yi to? Kunnenta ya jawo shi ma ya maƙe tasa muryan ya ce, mu je gado mu yi wasa sai mu fito na ƙara. Matsawa ta yi da sauri tare da maƙe kafaɗa. Wai kai kan baka gajiya na wasan gadon nan ne wai? Ya fi daɗi ummi. Ƙara maƙe kafaɗa ta yi, ni dai ban so. Miƙewa ya jawo ta jikin shi ya ce, to yanzu ki zaɓi wanne kike so to. Yar tsere za mu yi in ka yadda, amma ni kan gado kan a'a, ina jin tsoro. Hancinta ya ja tare da faɗin, mai wayo. Yana riƙe da hannunta suka isa filin da aka tanadar domin motsa jiki. Yar tsere suka shiga yi, sai dai kan duk Muktar ne ke yin na farko, don haka ummi ta haɗe fuska kamar za ta yi kuka. Shi ko Muktar yana ta kwasan dariya tare da yi mata gwalo, tun tana dagewa ita a dole sai ta wuce shi har ta gaji, ta ce ba na yi, na fasa. Dariya sosai Muktar ɗin ya, ganin inda ta ɓata rai sai kumbura take. Bayan ya tsagaita da dariyan ya ce, sweetheart, ya haƙuri ki sake gwadawa ko, wannan karon ƙila ki dace. Dan kin ga na fara gajiya. Jin ya ce aka yasa ta yadda aka ƙara. A guje suka kwasa. Wannan karon Muktar hankali yayi, don haka ma ummi ta wuce shi. Shi ko kafin ya ƙarasa ya faɗi yana faɗin, wash na gaji ummi. Wash kafana, wayyo ciki na sweetheart. Yunwa nake jin. Dariya ummi ta yi ta mai, zuwa can ta fara mai gwalo tare da faɗin, na fi shi jarunta. Shi ma Muktar ɗin dariya ne fala cikin shi. Cikin nuna jarumtan ummi ta tallafo shi wai za ta ɗaga shi, suka nufi falon su. Yana ci gaba da faɗin, wayyo ummi ciki na, ƙafafuwa na sun riƙe, wayyo Allah na gaji, dan Allah ƙara riƙe ni. Har suka isa falo, dariya ummi ke yi masa. Bayan ta zuba mishi abinci ya ci kaɗan, ya sake cewa, ni dai kan har yanzu bakina bai ƙoshi ba. Lankwasa kai ta yi, gaskiya ka bar shi haka, da dare zan dafa maka wadda ya fi shi daɗi. Oke to mu je mu kwanta mu yi bacci. Suna makale da juna suka shiga ɗaki, sai da suka ci wasan su sannan wani nan nauyin bacci ya ɗauke su. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin tsananin farin ciki da kwanciyar hankali, har suka kwashe sati biyu Muktar bai kusanci ummi ba, a cewarsa sai ranar da ta saki jiki ta daina ma jin tsoro. Ranar da ta cika sati 3 ne haƙurinsa ya gaza, domin dai ummi ta kai shi ƙololuwa da wasanninta, don haka a daren ranar ya mai da ummi cikakkiyar mace. Duka da ya kushe babu wadda Muktar bai sha shi ba, don haka ma yau ma ummi ta tashi tana ta fushi da shi. Duk abin da take masa nan ya ƙi haƙura, tana ture shi tana faɗa masa a'a ya bari da zafi, amma ya ƙi haƙura. Da kanshi ya haɗa musu breakfast har Muktar ɗin ya gama. Ummi tana kumbure da baki, sai kumbure take. Shi ko da ya kalle ta kawai sai dai ya murmushi, domin dai jin sai ke babu wadda ya kai shi sa'ar mace a duniya kamar sa. Miƙewa ya ɗauko ta cak ya ɗaura ta a cinyar shi, cikin son ganin ƙwayan idanuwanta ya ce, kina fushi da mijinki ummi dan ya karɓi haƙƙinsa, kuma haka kike ikirarin kina sona? Auren soyayya muka yi fa, ba auren ƙiyayya ba. Cikin shagwaba tare da rufe fuskanta ta ce, ba kai bane kake min da zafi, kuma na ce ma ka yi haƙuri ka bari, akwai ciwo ka ƙi ka bari.
tallabo fuskan ta yi tare da faɗin, ba zan ƙara miki da zafi ba sweetheart, amma ke ma ki daina gaddama kin ji, babu amfanin yin gardaman kin ji ko. Kai ta girgiza masa a hankali, cikin murmushi ya shigar da ita a baki har ma ta ƙoshi, ya rinka ciyar da ita, sannan ya ce to ta tashi ma su je su kwanta, sai mata tausa. Kwanciya ummi ta yi a gado, Muktar ya yi ta mata tausa, duk wani gaba ta jikinta yana mata wasa a haka. Ummi ko fakan idon Muktar ɗin take tana ƙare mishi kallo, tare da godewa Allah da ya tabbatar mata da Muktar ya zama miji a gare ta. Abdulmajid ne ya faɗo mata a rai. Allah na gode maka da ka sa Abdulmajid bai zama miji a gare ni ba. Abdulmajid wani soyayya ma zai iya ban in ban da ma kunci da takaici. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta, sai da Muktar ɗin ya tabbatar ta yi bacci sannan ya dawo gaban ta ya zauna. Sumbatan goshin ta yi sannan ya ce a cikin zuciyar shi, Allah ka dawamar da rayuwarmu cikin farin ciki da kwanciyar hankali, ka kuma sa ummi ta so ni bayan ta fahimci wane ne ni. Shi ko Abdulmajid bayan fitan Sadiq miƙewa ya bar ofis ɗin gaba ɗaya. Kai, har shiru ne fa, wane ne shi kuma? Babbar magana. Gidan kakarsa ya nufa, yana mai sa ran idan ma ya je ya ganta watakila ma ya ji daɗi, tunda dai a halin yanzu kan yana jin cewar idan har ba wai yana haɗuwa da abubuwan da za su ɗebe masa kewa bane, yana da tabbacin cewa zuciyarsa za ta iya bugawa. Jikin shi sanyi kalau ya nufi gidan, bayan ya isa ya sauko ya shiga gida tare da ƙara takura fuskar shi, sannan ya sallama a hankali tamkar mai koyonta. Tsohuwar kakar tashi ta amsa, fuskar ta ɗauke da fara'a take faɗin, a'a idonka kenan, yau rabonka da gidan nan kwana nawa, idan ban manta ba tun kan a sa ranar auren ummi ko. Jin Hajiya ta ambaci ummi, Abdulmajid ya kamar ma an soka kai ji ya kamar an soka masa kibiya a zuciya, don haka ma ya ƙara ɓata fuska. Gefenta ya zauna yana huci, cikin rashin fahimta Hajiya ta ce, bawan Allah ya dai, na ganka wani sukuku, wani ne ɓata maka rai? Kan shi ya sosa, sannan ya ɗan shafa gemunsa tare da faɗin, Hajiya na gaji da duniyar nan, wai gani nake tamkar rayuwata ba ta da amfani. Kul, bawan Allah kar ka sake furta irin wannan kalma, gaya min menene matsalanka. Kawai da fuskan shi sannan ya ce, Hajiya ni ma ban san me ke damuna ba, zuciyata kullum cikin tunani take, ba na iya minti biyu ba tare da na yi zurfi cikin tunani ba. Hajiya ki taimake ni, wallahi ina cikin tashin hankali. Bin shi da ido Hajiya ta yi. Ƙwalla ta gani kwance a cikin idanuwan shi, don haka ma ta jawo shi jikinta cikin nuna tsananin tausayi ta ce, ka natsu ka gaya min me yake damunka kaji, kar ka yadda ka jefa zuciyanka a cikin wasi-wasi, dole akwai abin da ke damunka, kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min. Rufe idanuwan shi sannan ya ce, Hajiya haushin ummi nake ji. Cikin mamaki ta zuba mishi ido zuwa can ta ce, Abdulmajid ta maka wani abu ne? Tashi ya zauna ya zuba wa Hajiya ido da suka cika da ƙwalla, sannan ya ce, Hajiya a gabana fa ta ce ba ta sona, ba za ta aure ni ba, ko kunyar idona ma bata ji ba. Mamaki ne ya ƙara kama Hajiya, sai dai kan har yanzu ta rasa ma inda maganarsa ma ta dosa, don haka ta ce, Abdulmajid ai ina ce ummi taimakon ka ma ta yi, tunda dai kai ma ai ba son ta kake ba ko, kuma ka kasa faɗa, don ummi ta faɗa ni ban ga laifinta ba, ita fa ba wai ƙin ka take ba, ta san kai ɗan uwanta ne na jini, dole ta soka, tana nufin ba ta so a aura mata kai, don haka ma ka daina zargin ta kaji ko, ba wai son ka ne ba ta yi ba. Cikin faɗa ya ce, ai koma wani irin so ne ma bai kamata ba, ta gwammace ma ta auri ɗan cira ne a kaina saboda ta tsane ni ko, a gaban ido na ta ce wa dadi ba ta so na ba. Kallon shi kawai Hajiya take cikin tausayawa, zuwa yanzu kan ta fara ɗago shi, don haka ma ta ji hankalinta ya tashi. Cikin hikima ta ce, bawan Allah ka yi kuskure babba, me yasa ma baka gaya min ba to, ai da ba zan taɓa yadda ma ta aure wani ba, gida bai ƙoshi ba ai ba za a bai wa dawa ba ko, amma babu komai, Allah ya baka wadda ta fita. Tsake ja tare da faɗin, Hajiya ki gaya mata ba ni ba ita har abada, ni ma ba na son ta kamar yadda take ba ta sona, ba zai yiwu ba Abdulmajid, kai da ummi yan uwa ne, ya zama dole ku yi zumunci. Miƙewa yana faɗin, wallahi Hajiya ba zan yi zumunci da ummi ba, kuma har na koma ga mahaliccina ba zan daina tuna kalmar da ta furta a gare ni ba. Kaga bawan Allah ka yi haƙuri mana, ban san ka da wannan halin ba. Cikin sauri ya juya ya fita, duk da kiran ma da Hajiya take zunduma mai bai waiwaye ta ba.
Figan motar shi ya bar gidan. Ita kuwa Hajiya Tagumi ta yi tare da mamakin waya ya aka yi ma bata ta lura. Ya aka yi ta gagara lura bawan Allah son ummi yake. Ya aka yi duk yadda take da shi a gidan nan ta gagara fahimtar cewa yana son ummi. Neman mafita ta fara, daga can ta ce ya zama dole a nema masa mata ya aure, watakila raɗaɗin da yake ji zai yi sauƙi. Har yamma babu tunanin da Hajiya take sai na Abdulmajid, ba ta son ta gan shi a cikin damuwa. Shi ma Abdulmajid haka ya koma gida, zuciyar shi na ta farfasa, ji yayi tamkar ma sigarin da ya sha ma ɓata masa rai ta ƙara, domin bai ji amfaninta ba. Juyi ya yi ta yi a kan gado har aka kira sallar magariba, da ƙyar dai iya tashi ya nufi masallaci. Bayan an yi da sallah ne ya nufi gida. Ko tsakiyar dare bai bar tunanin ummi ba, gani yake kamar ma idon shi Muktar ke ya mutsa ummi. Haka yake ta tunanowa, shedan sai azazzala masa yadda ake danne umminsa yake. Sai wasannin su suke, ga yarinyar da shegen dariyan tsiya, yanzu haka tana nan tana masa wannan dariya. Tunanin da ya azalzale shi kenan tun bayan auren ummi, da ya tuno ta to zai ganta ne tare da Muktar suna tsaka da faranta ran junansu, don haka ma hankalinsa ke matuƙar tashi. Yau ma kamar kullum Abdulmajid ya tashi da cewa ciwon kai ne babu adadi ke damunsa, ko ta ina a kansa ciwo take, sai dai kan ya ƙi yadda ma ya kwanta. Da wuri ya yi shirya ya bar gidan. Duk halin da yake ciki Momi da Abba ma suna sane da shi, sai dai kan sun ɗauki alƙawarin ba za su sake tambayar shi ba, tunda dai bakin alƙalami ya riga ya bushe a cewar su, idan ma ya gama fushin ya dawo hanya. Ummi dai tana gidan mijinta, bata ma san yanayin da ake ciki a gida ba. A takaice bata ma san yana yi ba. Idan zurfin ciki ya yi masa rana to shikenan, gobe kuma ya ƙara. Ita ma mahaifiyar ummi a yanzu ta fara fahimtar Abdulmajid so ummi yake. Da haka tun da ya so, tun ranar ɗaurin aurenta aka wuce da shi asibiti, bai sake ma zuwa gidan ba. Saɓanin da kullum ya tashi aiki sai ya zo gidan. Kullum. Abba ma ya gama fahimtar Abdulmajid, don haka ma yake tsananin jin tausayin shi. Inda an bi shawaran shi da ba zai taɓa ba Muktar auren ummi ba, amma ya iya. Ranar da ummi ta cika sati 2 a gidan Muktar, ta matsa mai akan ya kai ta gida ta ga ummanta. Sati nawa na faɗa ne? Sati 6 ne fa jama'a. Cikin lallashi ya ce ki bari ba yau ba, kin ji ko? Duka fa yau kwanan ki nawa ne? Bai kamata ba, kin ji ko? Hawaye ta matso sannan ta ce kwana na fa 50 da wani abu fa, wallahi na daɗe, ni dai dan Allah ka taimake ni in je in ga umma na, ko da na minti 5 ne sai ka dawo da ni, kaji? Dan Allah. Yadda take shagwaba tana narke masa ne a jiki, yasa shi ya kasa hana wannan tafiyar. Kawai sai ya biye mata cikin lumshe ido ya ce to shikenan, ki shirya, amma fa kafar ki kafata, kar ki kalli kamar na yadda ma ki tunanin cewa zan tafi in barki. Muna zuwa muka gaishe ta zamu dawo tare. Cikin murna ta nufi ɗakin ta tana faɗin na yadda. Ajiyar zuciya Muktar ɗin yayi bayan ya ga wucewar ummi, tare da wani irin mugun sonta da yake ji a cikin jinin jikin shi, wadda yake jin tamkar idan babu ummi ba zai iya rayuwa ba. Cikin kankanin lokaci ummi ta fito cikin shirin tafiya. Muktar na sauke ido akan ummi, shi ya ji hankalinsa gaba ɗaya ya tashi. Na aka yi miƙe isa gare ta tare da faɗin baby mu koma ɗaki, kin ji? Cikin shugaba ta ce a dan Allah ka bari mu je mu dawo mana. Shi ma muke kafaɗa ya tare da cewa wannan kwalliyar taki ba ta fita ba ce. Ganin ummi ta yi raurau da ido alamar kuka, ya sa Muktar ya haɗiye kwaɗayin shi tare da cewa shikenan ina daga mun je za mu dawo ko? Muktar ke jan mota, ummi zaune a gefen shi, sai dai hannunsu na sarƙe da na juna har suka isa gidan Abba, da hannu ɗaya ke tuka motar. Muktar ne ya fara sauka, sannan ya zagaya ya buɗe mata tare da gyara mata ɗan ƙaramin mayafin da ke sakale a jikinta, yadda ya shige mata tamkar ma zai ɗauke ta. A cikin wannan hali suka yi sallama a bakin falo. Zame jikinta ta yi daga na Muktar ta shiga, yana biye da ita a baya. Falo wayan babu kowa. Juyawa ummi ta kalli Muktar sannan ta ce zauna, bari in kira ummi. Cikin ɗakin umma ta nufa tana kwala ma umma kira. Umma da ke toilet tana wanka ta ji muryar ummi, wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar mahaifiyar tata. Nan da nan ta karasa wankan ta fito, tana faɗin oyoyo yar gudaliya ta. Da gudu ummi ta faɗa jikin ummanta suka rungumi juna. Zuwa can ummi ta ɗago ta tana kallanta da ido. Tabbas Muktar ya iya kiwo. Ganin yadda ummi ta yi wani bulbul kamar ma latsa jini ya fito, abun ya faranta ran umma matuƙa. Cikin fara'a suka gaisa, sannan umma ta ce ya Muktar ɗin. Umma
ai muna tare yana falo, shine kika bar shi ma shi kaɗai, ba za ki je gurin shi ba? To bari in sa kaya. Juyawa Ummi ta yi, Umma ta bi bayanta da kallo, fuskanta ɗauke da murmushi. Dukkan wata uwa idan har ‘yarta ta yi aure kuma ta ga tana jin daɗin gidan aure, daɗi take ji. Juyawa Ummi ta yi, Umma ta bi bayanta. Ummi na komawa ta zauna ta dab da Muktar tare da faɗin ga ta nan zuwa. Ƙara shigewa jikinta ya sannan ya saka bakin shi cikin kunninta. Ban san ma me yake gaya mata ba, sai dai kan gani ne Ummin ma na ƙara shigewa jikin shi tare da lumshe idanuwanta. Daidai wannan lokaci Umman ta shigo, ganin su aka yasa ta yi saurin juyawa ta koma ɗaki. Sosai ran Umman ya ɓaci, bakin gado ta zauna a jikinta a sanyaye. Daidai lokacin Ummin ta shigo sumi domin dai sun ga juyawan Umma. Zama ta yi kusa da Umma tana mai wasa da yatsunta. Cike da haushi Umma ta kalle ta, ita ma ɗagowa ta yi suka da ido. Cikin sauri ta mai da kanta ƙasa sannan ta ce, Umma, ki zo mu je ku gaisa. Kun gama rashin kunyan ne? Ƙara sun koyar da kanta ƙasa ta yi domin dai bata da bakin ba ma Umma amsa. Wannan shi kike kira soyayya? Umma ta sake wurga mata wannan tambayan sannan ta ci gaba da cewa, to ki shiga hankalinki, ki san me kike yi. Kunya ado ce a gwammace. Yanzu idan gidan iyayen shi kuka je, abin da za ku yi kenan? Wannan ita kike kira wayewa? Ashe shi yasa kika ki Abdulmajid saboda shi yana da kunya ko? Bai iya wani abu wai fitsara ba. Kan Ummi a ƙasa ta ce, Umma to ki haƙuri, ba zan sake ba. Babbar magana. To ma saurare, duka a nan wurin zamu dakata, ba don labarin ya tsaya ba, a'a sai dai kawai don mu huta ni da ku duka. Ni kan dai duk inda kuka ji ina tare da ku, wato kawai ni ba hutawa zan yi ba, ku ne za ku huta in kun ga dama, don dama ni ba ku bari na huta. A cikin awannin da muke da shi ban kalli lokacin da nake zama ina hutu ba, kullum a magana nake, ba ku bari na huta. A kunna ne a gidan nan, a kunna ne a gidan can, a kunna ne a gidan nan, a kunna ne a gidan can, a kunna ne a wayar can, a kunna ne a YouTube din nan, a kunna ne a WhatsApp din nan, kullum a kunna ne kuke, ba ku bari na huta. Saboda haka bari in dan tsaya, dan ba zan ma ce zan huta ba, zan dan tsaya sai ku sake kunna ɗayan, dan na san ba bari na za ku yi ba.